Zaki a cikin dawa sarki yake ko ba tambaya. Sarari ƙari gudun dokin duka mai tafiya. Nan gani kuma nan bari sai dai a kira ka da maliya. Jirgi tafiyar ka ta yi taban da na mota na jiya. Network kake ko ina an san ka a kowace nahiya. Ga janar birgediyan da ake zance duk duniya. Ga janar birgediyan da maza ke faman tambaya. Ga amsar tambaya ga wanda suke min tambaya. Gagar na ƙaƙin maza to a ina yake mun jiya. Soja ake kiran shi cikin sojan Najeriya. Matsayin tsuntsu guda da sita uku ya kai siniya. Garnaƙaƙin maza da maza ke yi mai jiniya. Kurman dutse kake sai gani sai lasa ka haye. Jejin Allah kake ka girma a yi ma kewaye. Gamji sha sassaka matsayi da yawa tuni ka haye. Janar babban uba ka zaga garinmu da kewaye. Biya tauran zakuna 'yan maza sun duka maka. Ajiyar Allah kake masu jama sun bar maka. Taka lafiya tilas ne in yi baituka. In ɗauko ganguna da sarewa in busa maka. Dan kai babanmu ne kuma kai ɗin alfarmarmu ne. Dan kai jigonmu ne kuma kai mai jin tausanmu ne. Dan bakin rijiya ba gudun wasan yaro ba ne. Kai ne birgediya janar MK Ibrahimu. A dukan tambura 'yan mazan jiya zan yi wa baitika. Ga birgediya janar MK Ibrahim. A dukan tambura 'yan mazan jiya zan yi wa baitika. Ga birgediya janar MK Ibrahim. Mai mulkin ko'ina sunanka na sa azzahiru. Komai zan kai nake roƙa Allah albaɗinu. Bawanka nake nufin zan yaba Allah al'akhiru. Ga birgediya janar MK Ibrahim. A dukan tambura 'yan mazan jiya zan yi wa baitika. Ga birgediya janar MK Ibrahim. Ka ƙara dubin salati ga annabi khairul anbiya. Wa alil baitihi da sahabban daha abin biya. Allahu da auliya da isar su ta mamaye duniya. Ka sa birgediya janar MK Ibrahim. Namijin zaki kake kuma kai ne tauran zakuna. Mai gidana na kame na sara nai ma jinjina. Agogo ake kiran ka wajen aiki tuni na tuna. Kama mai nahiyoyin gabar da arewa mu je kudu. A dukan tambura 'yan mazan jiya zan yi wa baitika. Ga birgediya janar MK Ibrahim. Ka kayar ka bige tilas ne in ma tambara. 'Yan maza da yawa suna cewa tabbas ka gagara. Duk taurin kan mutum da kun haɗu ne zai risina. MK birgediya 'yan mazan da ka sanya maza gudu. Ya labarin gabas ya akai a garin na kundiga. Na manta na tina tabbas ya ceto kundiga. 'Yan boko haram sun ga jagora mai bindiga. Ya kwantar ya bige wasu ko da kafar su suke gudu. A dukan tambura 'yan mazan jiya zan yi wa baitika. Ga birgediya janar MK Ibrahim. Ka sha
shafe kundiga tun tana sunanta a kundiga. Tutar Najeriya duk inda ka je sai an ɗaga. Mayaƙi ne dare rana balle kuma damina. C on 103 tilas ne in ma jinjina. Sunanka da an faɗa sai in ji maza sun firgita. MK Dodon maza ga wata waƙar nayi ta. Gaba dai tauraro ko kwafarin wata. Allah ya ɗaga ka kai ta sama MK Ibrahimu. A dokan tambura, ‘yan mazan jiya zan yi mabaituka. Ga Birgediya, Janar MK Ibrahim. MK kai ne ruwan sama ko in ce raba gardama. Yau a sojan Najeriya daga an yi kiranka an gama. A farin saƙa farin zuma ka iya zama da al'umma. Dutse na fashin tama waye MK Ibrahimu. Attitude ka yi ayyuka waye yayyo kamar haka. Allahu ya ƙara ɗaukaka yayi maka ya ƙara yi maka. Mu soja muna yaba maka ayyukan da ka yi kamar haka. Allah ya yi maka mai gida MK Ibrahimu. A dokan tambura, ‘yan mazan jiya zan yi mabaituka. Ga Birgediya, Janar MK Ibrahim. Mai gida ni ne nake maka baitocin nan kamar haka. Ibrahim ni nayi maka dan Muhammadu nayi baitika. Fata na in daɗa maka buri na in zamo mawaƙin MK Ibrahimu. A dokan tambura ‘yan mazan jiya zan yi wa baitika. Ga Birgediya Janar MK Ibrahim.